annabi in zai aurar da sauki, baya kallafa ma miji, baya kallafa abin da babu. Lokacin da sayyidina Ali bin Abi Talib, hadisi na cikin Bukhari, ya zo auren nana Fatima, sai annabi sai ya ce to ka bada sadaki bayan an amince mai. Sai ce ban da komai na sadaki ya Rasulullah. Sai ce aina dir'uka al-hutamiyya, ina wannan sulken naka da aka zo da shi daga bani Hatam bin al-Harb, wanda ka zo da shi, wanda aka zo da shi daga wannan unguwa ko wannan kabila wanda suke yi, ka sai da shi ko kuma ka kawo shi a matsayin sadaki. Kaga ba abin da baya da bane, abu ne kana da ina sulkin ka na yaki. Ai sadakin nan ba wani abin ta da hankali bane. In an sauwake aure sai zina ta yi wahala, in an tsananta aure sai zina ta yi sauki, sai kasance al'umma sun samu shiga cikin halin da ba shi ake so su shiga ba. Don haka sauwake aure, annabi sai yana sauwake auren 'ya'yan shi mata domin ya kasance cewa an aure su da sauki, Allah ya sa albarka. Annabi sai ya ce aure mafi albarka shine wanda aka kashe kaɗan cikin dukiya. Mutane aisaruhu nafaka, wanda yake mafi saukin abin da aka kashe. Wasu ana kashe dukiyoyi da yawa. Dukiyoyin da ake kashewa dai, na farko yana sa albarka aure ta tafi. In dukiyoyi suka yi yawa, aka yi bidi'o'i, aka yi abin da bai dace ba. Na biyu, sai kasance ba kashe dukiyar ga abin da ya kamata a kashe ta ba, saboda kila ya kamata a ba yarinyar jalli ta je gida ta yi, miya amfani an kashe miliyan 10 an yi biki, an kai ta bata da abin da ke shigo ta na naira 10,000, 30,000, 50,000 duk wata, kaga ba a sa shi ba. Na uku, sai ya hana wasu su yi aure, sun ga da aka yi bikin wance, aka yi bidi'o'i, aka yi, sai kowace ta ce ita ma irin wannan take so a yi mata. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam cikin zaman shi uba da abin koyi da muke da shi a matsayin shi na uba, yana sauwaƙe lamarin auren 'ya'yan shi.